ku da zuwa Arewa Smart TV. Ku dinga subscribe kana ku dinga karrarwa sanarwa ta yanda za ku dinga samun sahihan labaranmu da zarar mun dora. Mun gode. Goy bayan akan abin da yayi suka ma karfa masa guyuwa. Suka ce su ma suna jin haushin abin da su Balalau da Kabiru Gombe suke yi. Su ma suna jin sai nace masa to idan wasu manyan malaman izala sun goyi bayan ka wato kai ne wawan sarki ko aji mutuwan sarki a bakin ka me yasa su ba za su fito su yi ba kai ne wawan sarki ko aji mutuwan sarki a bakin ka nace in dai har suna goyon bayan abin da kai kuma malaman izala ne su su fito su yi mana aji a bakin su kai ne wawan sarki kai ne wawan sarki kuma ya ga musu nan malaman ba za a ambace su bane wallahi ya ga musu kuma manya ne a izalan suka ce suna goyon bayan abin da yake su ma ba sa jin dadi abin da Kabiru Gombe da Balalau suke ce eh ba sa jin dadi su fito su yi magana mana kai ne wawan sarki kai ne raji mutan sarki a bakin ka to shine wannan shirin da aka yi a Dabo TV bayan na ji maganar tsaf sai ne mudakala he na shiga sai nace musu to naji sun ce za su je kotu nace eh suna da haƙƙin su je kotu suna da haƙƙi dan sun ce za su je kotu nace suna da haƙƙin su je kotu wannan haƙƙin su ne inda su kira shin yaje sai amsa kiran su su yi tai ya dauki lawyer su dauki lawyer wannan ruwan su amma ni ina da observation observation dina shine kowane bangare akwai kuskure nace shi Kabiru Gombe bayanan da yayi cikin fushi kuma akwai kurakurai nace na daya a kaida idan mutun yayi maka abu in zaka kai shi kotu to baraka zo kai magana ba har kuma ka zage shi shi ma don naji in lokacin da yake cewa a baka ladin sha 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 wawa dan tasha dan iska duk ya fada matsiyaci a jallabiya zai mutu duk naji ai wotse duk ya fada nace to kaga wanda zaka kai shi kotu ba zaka zo ka irin wannan maganganu sai ka bari kotu ta yi aiki a kansa kaga yanzu kuka je kotu kun zama two fighters kaga bai amfani da ilimin sa ba nace kai ba ma kotu ba idan mutum ya maka laifi in da ka bar shi da Allah to karka ce komai amma in kai magana ko kai gulman sa to Allah ba zai saka maka ba ka kwace hakkin ka da kanka nace balle za ka je kotu ka zo ka irin wannan magana kuma ka ce za ka je kotu hikiman da Kabiru kawai Gombe shi bai ambaci sunan afa kallah ba amma zagin da yayi masa kusan yafi wanda afa kallah ya musu amma the siyak to raful ashiya ai akan magana afa kallah yake an san kowa yana responding ne da shi yake ko bai ambaci sunan sa ba responding yake yi so kaga wannan kuskure ne abu na biyu da kuskuren da Kabiru yayi malam Kabiru Gombe yace wai wasu yan siyasa ne suka dauki nauyin afa kallah ai inda yaji kasa hudubar din afa kallah inda ya fa'ince ta da bai wannan zargi ba ya ambaci Tinubu ya bace shi Atiku ya bace shi Kaura kuma dama ba sa shiri to wannan a jihar da dauki nauyin sa ko a kasa wa dai dauki nauyin sa nace wannan kawai wauta ne da yarinta irin na afa kallah amma wallahi ba da dauki nauyin sa magana kuma da akan Sheikh Suleiman Al-Ramma abin da yaji mutane suna faɗa ne ya dauka shi ma ya dora kai iya katta kenan abin da yaji mutane ai kafin yayi hudu ba ya turo mini shi afa kallah din ya turo mini wani comedy da yara suka yi akan Ahmad Suleiman ɗaya yana cewa sunana Atiku na bada kaza nima mun addu'a daga kuma Tinubu nima sai turo mini sai yake cewa zai tsokaci akai nace masa ka ji tsoron Allah shi ya faka Allah yana jin cewa kai tsoron Allah inda ka faɗi magana ka faɗa nace nima na dan zo na shafi abun kawai na wuce kai ma ka shafa in din shafa ma da kai amma ka ji tsoron Allah shi da kansa yato yake ga mini nan ma ka ce wani ya ce zai magana kai kaza amma baka faɗi suna ba eh kace kuma ka masa da siya da yaji tsoron Allah to shine a faka Allah ne sai nace ka ji tsoron Allah so da kan nan kowane bangare an samu kuskure akai responding din da Kabiru Gombe ya wuce iyaka inda za ku je kotu bai kamata kai shure ka je ka bari aka je kotu sai ta aiki akai in kun bar mu Allah to sai ku bar Allah ya aiki akai
kama kai ma ka zo kai zage zage kai cin mutunci kuma kowa ya ji kuma ka cira ku je kotu ta yaya ta yaya a na uku kuskuren da shi Kabir Gombe yi shine comment din da yayi akan Ahmad Sulaiman Al-Ramma abin da yake cewa yace Ahmad Sulaiman yana da dama a matsayin sa kaman dan Najeriya ya shiga siyasa ya kuma canja party daga nan zuwa nan eh an yarda haka ne da ya tashi ba da misali sai ce ai Ati kuma ya canja party da daga nan yana nan ya koma nan ya koma nan yayi tasa ma ya bari duk ya sake ba da misali da shekarau na Kano shi ma ya canja party daga nan ya koma nan ya koma nan sai ce Ahmad Sulaiman shi ma yana da dama ya canja party sai nace a'a nace ai ba za ka kwatanta Ahmad Sulaiman da aka san shi a fage na addini a fage na da'awa a fage na karatu ka daida tashi da Atiku ba ko da shekarau na bada misali nace indan bada misali da kaina ni yanzu akwai abun da idan nayi shi makaruhi ne a shari'a amma mutane su dauke shi haramun ne akwai abun da a haramun ne a shari'a nayi shi za a ce ka hurci ne saboda bada mun uzuri ba dan me bada mun uzuri ba ni mai karantarwa ne nace Ahmad Sulaiman an fusan shi a fage ne na menene na karatu akwai bukatun ya kame kansa abubuwan da ordinary people da su yi ba shi kamata yi ba ya kamata mu masu karantawa mu sani in muka daga kafa ana kallon ina da mu saka to mu ma ya kamata mu ma muka daga mu san ina da mu saka ana koyi da mu ana daukar misali dan haka nan ka kwatan shi da shi da Atiku ko ka tarar da shekarau wannan kuskure ne su ba malamai bane su ba malamai bane duk abin da suka yi a siyasance ba mai ganin laifin su to amma shi ma wannan abin da yasa ayan komedin suka yi me yasa suka yi ne saboda malami ne malami ne har na bada misali nace yanzu sa kananan kaya a shari'a mai hukuncin sa ja'izi ne matuƙa al'auran ka bata fita ba nace to da suka biyu da suka tafi Ingila suka sa kananan kaya wani magana ne ba a yi ba ba ta nuka nunar su ba ana ce musu cowboy ko ba ka kai ba me yasa kai haka saboda matsayin da suke da shi a fagen addini fagen da'awa so da ya kamata malamai su san wani irin shiga suke yi su san kuma me suke faɗa su san wani mu'amala za su yi da mutane kar su ɗauki kansu a matsayin ordinary people ba haka ba ne da haka wani misalta Ahmad Sulaiman da ya yi da su Atiku su su shi shekarau ba haka ba ne kuskure ne matsayinsa ba haka yake ba matsayin Ahmad Sulaiman ya wuce wannan ko bai wuce ba ya wuce ya wuce ya wuce so nan ina isar musu da sako su sani akwai waɗanda a cikin izalan suke sun goyi bayan abin da afa kallaye kai a cikin izalan fa ba fa izalan josu ba a tasu ta Kaduna malaman suke izalan jos kankan ma ai shugabanta ma ya fito shi da kansa ga bidiyon ga audio ga bidiyon a wurina inda yake cewa balalau Kabiru Gombe ku daina damfaran mutane ko ku tuba ko saka muku guji su kan dama waɗannan san da soke ku ai to ga abin da suke faɗa suke ce ku daina damfaran mutane kuna cutar su kuna bi office office shugabanta na kololuwa ne fa na zai ke faɗan wannan to wannan da nake da suka ce suna goyon ba abin da afa kala suke karfafa masa gwiwa na nasu ne na bangaren na Kaduna ma ba na Jos ba to amma eh su ma akwai dalili me dalilin kasan shi malam a irin wannan harka musamman na shugabanni da mabiya na shugabanni da mabiya a cikin wasu mabiya akwai da suke zargin cewa su shugabanni suna yin wani abin da su ma ya kamata a ce ta iso wurin su ba ta isowa. Eh. Yanzu misali idan ba ka. Eh. Mu ga muna nan munin ɗalibai a nan. Eh. Idan wani girgiza ya yi ko kyauta kai mu wani. Eh. Akan bugo mana wa a ce. Mu ma kuwa muna mu malam ya ba mu wani ma ballan ta. Eh gaskiya ne. Ah dubi ai akwai lokacin da wani ɗalibi na ya ɓoye wayarsa
ya kira ka tana aka zo da shi na akwai lokacin da an ba da taimakon 1500 ma wasu kungiya yace ga sunan su ban ba su ba ha nace masa a'a ai manzo Allah mai kan yi haka ga wasu a gaban su suna bukata sai ya hana su sai ya bema wasu har ma wata rana wani yace masa ya rasulullah ka ba mu ai ka bema wani ka hana mu shi yana ganin yafi wancan takawa yafi wancan tsoron Allah gashi an hana shi an bema wani kuma hakan ne sai manzo Allah yace na kan bada wani abu ma wani na hana wani wanda na hana shi din nan nafi son sa da wanda na bashi din saboda wannan din nan da na hana shi na san hana shi ba zai jawo matsala ba amma wannan da na bashi in ban bashi ba akwai matsala ko gane ba ne saboda haka nan idan ku dalibai na kusa ban ba ku ba ku bani wannan uzuri din saboda na san ku kuna tare da ni ne tsakani da Allah ko na ba ku ko ban ba ku ba muna tare amma akwai wanda kafarsa a dangale take ko ku gane ba ne ko ku gane ba ne eh na'am eh dole da ma afakallabe wasu malaman da su gogo yanzu maganar a cikin ku a malam ina malam ya haya yake haya alƙalire ba nan masallacin gayi can har audio yayi mini gayi can akan wannan matsala ba kaman audio ba akan matsala yace malam ana zargin ka kai ka saka afakalla don Allah kai magana gashi ne yana baya bayan shi daga wasu jihohi ma sun bugo mini cewon malam kai magana kai wannan matsala kai ake zargi kai ka saka afakalla kai ka saka shi tace to ni sun dauki alhakina ba ni na saka shi ba kuma na nuna masa abin da ya ba daidai bane na'am kuma Allah ya gani eh ana iya ba ku kokari wajen da nan irin wa'innan abu matsala ko mutum yana yayi wani magana a masa gyara wannan yana daga cikin wata ni'ima da Allah ya baka shine baka da wani wai akaram da zai wani abu in kyale shi a babu babu to Allah ya daga baka wani ni'ima kariya kariya Allah ya kara mana kariya Allah ya kara Allah ya gafarta masa amin amma tabbas zai samu encouragement ne sakamakon waya da wasu suke bugowa suke karfafa masa gwiwa cewa aikala aikala shi da kansa yace akwai da yawa ƴan izalan sun ci abin da sun ji dadi amma su ba za su iya yi ba shine nace masa wato kai ne wawan sarki ko kai ne bakin ka bai da birki ko abin da kalman da na ga maka wato kai bakin ka bai da birki ko kai komai zaka faɗa nace in gaskiya ne su ƴan izalan da suke bugawa suke cewa su ma su fito su faɗa mana ai shi shugabannin su ne kai kana ma cewa kai ɗan izala ne kana ma faɗa ci ayi amfani da kai ko wanda kai ne wawan sarki a ji mutuwan sarki a bakin ka ko Allah ya sauka ba hikima gaskiya ne gaskiya ne gaskiya ne ka zama na a gurguje assalamu alaikum wa alaikum assalam wato malam Allah wadi ta'ala ya saka da alkhairi amin abinda nake so in ƙara bayani wa mutane wanda zan daura akan na dayyabo na dayyabo ya kamata mutane masu saurara su fahimta duk lokacin da Allah wadi ta'ala ya saka zo zaka yi huduba yakan yi huduba ne iya gurgudun abinda ya bayyana mu wannan gaskiya ne abinda yake na tsakaninka da Allah wannan gaskiya ne baka kuma neman wani abu in yazo wai ka nemi sai wani dalibin ka ya taimaka maka don isar da wani sako a'a kana yin abu ne dini gurgudun abinda ya bayyana insha Allah wannan haka ne sai yasa ma nace ai duk masallatan juma'a da aka bude su ni naje na bude su ɗaya tak irin su malam ali irin su na Ibrahim Mangu irin su na Majaddadi irin su malam Yusuf irin su malam Ibrahim irin su Ahmad ga sunan da yawa akwai wanda taba ce masa gobe kai huduba kan kaza babu ka je in ka debo da zafi ka kai bakin ka ba ruwa na to sai afa kallah ne dan ce masa ga huduba ga kan kai huduba ko ka ce kaza ko ka ce kaza wannan ƙarya ne sharri ne awa sharri ne awa kuma duk wanda ya dauka ya dauki akina da mu tsaya gaban Allah da ni da shi yawa kaga jama'a sai yake so su bayyana gireda ne hudu banka in ta zo kawai tikan bi kawai Allah kiyaye ka Allah ya kare ka da yake so ne idan irin wannan da da dawon ne mutun zai bi na mutane to da kana neman shawaran mu da kai ma an jima da burma ka saboda yanzu hudu banka Allah ya maka albarka akwai mutane da suka bugo mu waya ce malam ya kamata ya hudu ba kan ce to kai ka je masallacin ka kai ma na ce ni ban taba yin huduba dan wani ya ce nayi ba wallahi ta laban taba ba sai in naga ya dace amma in kana bukatar ai kai ma je ka ne masallaci ka yi amma ni baka saka burma ne ba balle ka je kana fada ai ni na sa malai ya huduba kan kaza ko ba ka bari ya je na fada kaga kenan huduba ta zama ra'ayin mutane ake fada
haka ni ba kai saka lokacin yi hudu ba kan kaza an yi ba wallahi babu kai babu kai wayo mallan ka ba in ce ni ashe dalilin da yasa na faɗa ga ku eh wasu dauka wai kusancin mu da kai yakan sa mu iya ce kai hudu ba ha wane mutum sai a satin nan wani ya ga koban gidana cikin wanda suke kusa da gwamnati.